Da farko abin da za mu amfani da idan za mu haɗa body butter ɗin nan shine shea butter. Shi wannan shine man kaɗai za a amfani. Sannan kuma abu na gaba sai mu sa cocoa butter, wato man ƙwallon koko kenan. Bayan an sa cocoa butter sai kuma a sa mango butter. To yanzu mun sa mango butter ɗinmu, mun sa cocoa butter, mun sa shea butter. Yanzu abin da za mu sa shine body milk ɗinmu, wato cocoa milk namu za mu saka. Shi ma idan muka saka kayan haɗin man da za mu yi amfani da na farko sun haɗu, sai mu sa mixer sai mu yi mixing. Wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj D.I.Y ne da yake kan YouTube. Kar ku manta idan ba ku yi subscribe ba, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. Hakan zai ba ku damar samun sababbin videos ɗina da tsaran na ɗora su. To yanzu bayan mun yi haɗa wannan seti na farko, abu na gaba da za mu yi shine za mu ƙara glycerin. Bayan mun sa glycerin ɗinmu sai kuma mu saka orange oil, wato gashi nan man lemon zaƙi za mu yi amfani da shi. Ga wanda ba su samu man lemon zaƙi ba suna iya amfani da grape oil ko kuma man lemon tsami. Wato shi man grape oil shine man inibi, shi kuma man lemon tsami za ku ga an sa lemon oil a ciki, wannan orange oil ne. To bayan mun sa wannan sai kuma mu saka vitamin E ɗinmu. Kuna iya amfani da wancan na kwalba, kuna iya amfani da wanda yake zuwa shi ma a ɗan kamar capsule haka, sannan kuma za ku iya amfani da wannan. Amma shi wannan yana da wani sirri daban, saboda an kula za ku ga a bidiyo na baya da na taɓa yin wani sabulu na yi amfani da irin shi amma kalan ya bambanta. To kowanne yana da amfanin shi, kowanne kala yana nuna amfanin da kake bukata ya maka. Wannan golden ɗin shine na ainihin washe fata, saboda kun ga yanzu za mu haɗa mai ne, shi yasa na amfani da shi. Kasancewa lokacin sanyi kun san fata yakan ɗan disha shi. Wannan man da muka yi na yau ba kamar wanda muka yi a baya bane, idan ba ku manta ba wanda muka yi a baya mun yi double boiling, wannan kuma za ku ga gaba ɗaya na za kai tsaye. To ana duba irin kayan sinadaran da za ka yi amfani da, sannan kuma da ƙarin ingancin sinadaranka kafin ka yi considering wani hanya za ka bi. Waɗannan don mun yi bayani a cikin littafinmu na gyaran jiki. Yana da kyau idan ba ku samu kwafi ba, ku samu kwafi ɗinku. Hakan zai ƙara ba ku damar ƙwarewa a cikin harkar gyaran jiki da har haɗa sinadaran kayan gyaran jiki. To yanzu bayan mun gama haɗa waɗannan mayuka, abu na gaba shine akwai wasu powder da za mu saka na musamman wanda suke gyaran jiki sun sani, waɗanda kuma suka yi training ɗina na gyaran jiki su ma sun san waɗannan powders kowanne da amfaninsa. Yanzu zan kashe kyamara na sai in zuzzuba waɗannan powder. Wannan powder sirrikan mu ne na gyaran jiki, ba zan saka su akan bidiyo ba, amma ga wanda suke son su kware suna iya tuntuɓa na domin shiga ajinmu na gyaran jiki don su ma su san wannan sirri. Kowace mai gyaran jiki tana da nata sirrikan, to waɗannan suna ɗaya daga cikin sirrikan haɗa kayan gyaran jiki na. Saboda haka zan kashe kyamara na sai ku kasance da ni bayan na dawo. To ga mu ya haɗe, kun ga yadda ya koma bayan na riga na zuzzuba da abubuwan da ya kamata na zuba na ƙarshe. Amma ba matsala bane, kuna iya barin shi a yanda na bar shi na farko, amma sai dai kun san ba lallai bane zama da same thing da wannan wanda aka riga aka ƙara masa sinadaran sarka na gyaran jiki.